Assalamu alaikum, barka da zuwa channel ɗinmu mai suna Hausa Fashion TV. A yau za mu fara koya muku yadda za ku ɗinka wancan rigan da kuke kallo. Amma da farko za mu fara da yin wannan gida-gidan da aka yi. Wannan gida-gidan da aka yi da kuke kallo a kan jarida ake yi ko fefa ake yin gida-gidan, daga baya sai a zo a cire wannan takardan da kuke kallo. To bayan kun tanada jaridan ku sai kwatin bayas. To yanzu kamar yadda kuke kallo zan fara ɗaɗɗaura wannan kwatin bayas ɗin a kan jaridan. Zan fara yin na tsayen, zan yi shi ta tsaye in ba da gap ɗin daidai inda nake buƙata, kamun sai in zo in yi na wannan wato na kwancen kenan. Kuna kallon haka? To sai ku ninka shi, sai ku ninka, sai ku sa, sai ku ɗinka. So kamun mu ci gaba, idan kun san ba ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu ba, sai ku danna subscribe domin ku ci gaba da samun videos ɗinmu da zarar mun ɗaura. To kamar yadda kuke kallo haka, ina kan ɗinkawa kenan bayan na ɗaura a kan jaridan kenan. Ina bin shi a hankali a hankali. To yawwa, na gama guda ɗaya kenan. Sai ka yanke, bayan ka yanke sai ka zo ka kun gani yadda yake. To sai ka zo ka sa kamar gap kamar haka kenan, sai ka ƙara ɗinkawa. So wannan ba wani abu bane wanda za mu tsaya mu ta yi. Kun riga kun gane yadda ake, kun gane logic ɗin. Dama yawanci ku san cewa a kan jarida ake, kuma ga yadda ake, ga yadda gap ɗin yake kasancewa. Shine kawai abin da kuke buƙata. To ba za mu tsaya mu ɓata lokacin ku ba akan yin wannan. Kun riga kun gane. To haka za ku yi ta yin shi har zuwa ƙarshe. Sai ku ƙara dawowa, ku ƙara ba da gap daidai iya wanda kuka bayar haka, sai ku yanke. In kun kai ƙarshe sai ku ƙara yin wani. To yawwa, kun ga yanzu na yi da yawa na tsayen. Zan bar shi haka saboda in nuna muku ɗayan yadda za ku yi na kwancen. Kun dai gane yadda abin yake, kawai jerawa ne za ku yi
ku yi ta jerawa kuna ba da gap daidai iya wanda kuka bayar a na farko. In kuna son ya faɗi sosai ku bayar, in ba kwa so ku ba da gap ɗan kaɗan. To sai ku juya shi haka, sai shi ma ku fara ɗinka shi kamar yadda kuka ɗinka na tsayen. To shi ma haka za ku ci gaba da ɗinka shi a haka har ku kai ƙarshe. Idan kun kai ƙarshe sai ku yanke, sai ku ba da gap shi ma daidai da yadda kuka bayar a wancan. In kun kai ƙarshe sai ku yanke. To haka za ku yi ta yi. Wannan shi ne yake ba da wancan gidan da kuka gani a wannan rigan. Shi takardan da kun gama kawai za ku zo ku ta ciccire shi ne, ba wuya kawai, dama ɗinkin ya riga ya kusa yayyanka shi. To kawai da kun taɓa shi za ku ga yana fita, kawai da kun tura shi za ku ga yana fita daidai, ba wai wani wahala ba ne zai bayar gurin yankewa. Yawwa, to yanzu na gama na farko, ina kan yin layi na biyu kenan. Na ba da gap kamar yadda kuke kallo, bai wuce iya gap ɗin da aka bayar a wancan style ɗin da za mu yi irin shi ba. Yawwa, to haka za ku ta yi. Wannan aiki ne da ake bin shi a hankali. Wanda yake aikin sauri ko kuma shi bare iya jurewa ya haƙuri ya yi abin da ya kamata ba, to ba zai iya yin wannan aikin ba. Aiki ne da yake buƙatar natsuwa da kuma ba da lokaci. Yawwa. To yanzu kamar yadda kuke kallo, na riga na gama. Kun gani, kawai za ku ringa turo hannunku ne kawai ta ciki. Kawai ya riga ya yayyanke ma tun gurin ɗinki, kaɗan ya rage kawai. To da kun turo shi sai ya fita, da kun turo shi sai ya fita. Yawwa, to kun ga ya ba mu wannan ramukan. To iya yanda girman wanda kuke so ku yi shi za ku yi. Wannan mun yi ne saboda mu nuna muku yadda ake yi, amma mun riga mun yi wanda za mu yi amfani da shi, wanda za ku gani idan mun zo yanka shi, fitar da shi a jikin asalin gaban rigan. Mun cire daidai wanda zai ishe mu mu sa a wuya, mun yi nashi daban wanda shi faɗin shi bai buɗe ya kai wannan ba. Haka shi ma ɗin mun zo mun cire daidai wanda zai ishe mu na ƙasan rigan. Shi kuma faɗin jaridan gaba ɗaya bai isa ba, ba zai isa ba, sai da muka haɗa guda biyu sai ya ba mu faɗin jaridan. Sai kuma na hannu, to na hannun shine muka yi amfani da jarida guda biyu, wato page biyu kenan, falle biyu a haɗe, sai muka yi mai duka. To shine nan zai ishe mu mu yi na hannun gaba ɗaya. So kun gani yadda zai kasance. So wannan shine ƙarshen bidiyon yadda ake yi. Sai ku danna subscribe. Next bidiyon mu shine yadda ake fitarwa a jikin rigan. Mun gode.